wajen sarautar ma. Me gida? Duk sai zan ci abinci. Wallahi wani shauki nake ji. Kai kagarar ma nake zan ci abinci. Saboda yaban gwani ya zama dole. Me gida ki yi? Kullum kare baka gajiya da zalla. Duk lokacin da zaka ci abinci na sai ka zabe ni. Ita rayuwa wanda kake zaune da shi in yi abin alheri ka yaba. In yi ma aka san haka ka gaya mai kayi kuskure bangare kaza. Ni alaikum salam. An dawo? Lafiya lafiya. To ya aka ne? Kuma kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ka shan ko daga makaranta. To Maryam ai ga abban kin. To me ko faru? Sai abba baka biya kuɗin wata bane ba. A'a wancan watan ina ji ai na biya wancan watan. Ba wannan watan bane ba? Daman ai ana bina na wata 3 ne ka biya ɗaya saura 2. Ikon Allah. Kuma gashi ni yau a jihon nawo ba nauyi. Amma dai ba ta gagara. Tashi mu tafi makaranta, ya ba zama zaki gida ba. Lafiya lau. Hello. Zaki ko? Zaki kare baka. Alhamdulillah. Haba. Ai ni saboda shan zaki wani lokacin ma shazali ake ce ma. Gaba da na zo wurin mai shayi. Haba. Wai ka ji yadda shayi. Assalamu alaikum. Malam bismillah. Kai. No. Wai anya wannan mutumin lafiya yake ba tun da muka zo nan yake tunani ba. In ga ma wani abu. Kana ji ina ga ma. Kaga bawan Allah nan ko kwarai kuwa tun da kaga yayi shiru shi da kanshi fa yazo wurin mai shayin nan amma ana miƙa masa yayi shiru na san akwai wani abu da yake ci mishi tuwa kwarya gaskiya ne akwai abin da yake ci min tuwa kwarya ku yanzu ba ku san halin da ake ciki ba kaman ya halin da jihar nan take ciki ina magana ne akan maganar rashin tsaro yau ka ji can an dauki wani gobe ka ji an dauki wani amma kuna hankalin ku kwance kuna ta abubuwan ku kuna shan shayi kuna sarki rashin sani ya fi dare duhu gaskiya ne wannan yanzu kai malam lawan duk abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi a cikin jihar nan duk irin abubuwan da ya samu na tsaro kai baka da labari bai da labarin irin abubuwan alkhairai na tsaro da mai girma gwamnan jihar Katsina ya samu shi yasa laura nan yanzu kuma yake ta tunani to in ba haka ba ya za ga muna nishadi ka san mene ne bari in dan kara mashi mallam ina mai tabbatar ma da cewa mu yanzu a jihar Katsina in dai magana ake yi ta samar da tsaro ko to sai dai wasu jihohi su kwaikwaye mu mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Radda shine wanda ya fara samar da matasa 'yan sa kai ya sama masu kayan aiki bindigu masu kyau ya ba su motoci ya sa aka ba su gangariyar training suke shiga daji suna farautar 'yan ta'adda kuma yanzu ina mai tabbatar ma kaso 70 cikin 100 na matsalar rashin tsaro a jihar Katsina wallahi wa'annan 'yan sa kai din sun yi magani shi ai ni abin da ya ban mamaki kai duk wannan abu da ake so a ce baka san da shi ba ai dole abin ya daure man kai yanzu fa a jihar Katsina akwai wuraren da ba su shigowa amma yanzu hankalin ka kwance zaka taka kaje ba ka da wata fargaba kai su kansu 'yan ta'addan nan yanzu tsoron jami'an duka Umar da suke saboda su san ba wasa da kaga ana ba wasa to wa'annan jami'an da aka kafa su ne ba wasa gaskiya ne kuma wallahi tallahi na yadda da magana kai saboda ni kai na balangada ne ka sabon ke faruwa wallahi ga yana can wuraren akan wannan aikin yana cikin wanda duka ya doka a cikin wannan kuma yanzu haka magana ake yana cin gajiye wannan aikin kuma alhamdulillah ba abin da zamu ci Allah ka alsaka ila kai amin alhamdulillah gaskiya na samu natsuwa sosai saboda kun san na dade ba ni garin ina ta hidayen gani a media an yi fasin nan an kashe wani nan an yi kaza da sauransu amma na ji daɗi kuma na samu natsuwa kuma ina mu mai girma gwamnan jihar Katsina fatan alkhairi kun ƙara min ƙwarin gwiwa game da wannan maganganun da na ji nashi in Allah ya da zan ringa sa shi cikin addu'o'i idan dai sallah Allah ya ƙara kama mashi ayyukan alkhairi da yake ci gaba da yi Allah ka raba kanka da farafaganda yan social media kai ka san inda ne shayin nan ba zai shawo a gare mu wallahi bai shawo amma kaga mun zauna muna shan shayi hankali kwancani da abokina to akwai matsala Allah ya ƙara wa girma gwamnati jihar Katsina ƙwarin gwiwa amin ya Allah akwai matsala tabi shi to ya bayar da kuɗin shayin nan wai kana ni kai ma baka da su wallahi wanda kusi maganar sabaci haka ji
in za mu ce ba gaba ɗaya kamata mu ce ba ɗaya bayan ɗaya yanzu bari in ɗaga waya ni zan fara ni zan fara. To Juma kamar dai yadda aka saba yau din ma hakan take dan Allah a taimaka. To kin san lamarin sai haƙuri. Duk da haka dan Allah dan taimaka so nake ki dan bani ko da taliya ɗaya ce in je in barraka ma yaran nan dan samu su kalaci. Ladidi kin yi rashin sa'a taliya ta ƙare. Kusan wata guda kenan ban ɗauko ba saboda komai yayi tsada. Subhanallahi dan Allah ki taimaka min da ko da ga rogo ne da siga in je in cika masa samu su sha da babu aikon da ba daɗi. Zaki samu gari amma dai ba sakani saboda yayi tsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wai rayuwar nan ina sa ta da mu? Siga tsada, gero tsada, masara tsada, dawa tsada, shinkafa tsada, komi tsada. Kai tsakaninmu da mutanen Allah ya isa. Subhanallahi. Dan me zaki ci haka? Bari in tambaye ki. Ina jin ki. Laifin 'yan kasuwa ke gani ko ko laifin hukumomin gwamnati? Ke dai a ta sha'ani kawai an cuci ba ƙauye amma dukkan wajja ce. Ai ko in kika ce haka baki makanki adalci ba. Kullum malamai suna faɗa mana cewa mu zama masu adalci a rayuwa. Kuskure ne yi wa al'umma kuɗin goro. Na saurari bayanin mai girma gwamnan jihar Katsina a rediyo wato Malam Dukko Umar Radda. Kwata-kwata gwamnan jihar Katsina ya nuna rashin jin daɗin shi dangane da halin da al'umma shi suke ciki na matsatsin rayuwa. To ke Juma ban da abinci ni ina na gajin rediyo. Ni da ko rediyon nan ma ban da ita ke ni ba ma fata ita nake ba. Ni ta abin da zan samu baki na nake da kuma abin da zan ba yara na su ci. To Aisha anan rayuwar nan sai dai mu ta addu'a. Ga sauran abinci ne yake ɗauka kai wa yara. To na gode sosai. Ya muna tafiya ka zo kaya fakin nan ka kashe mota. Abokina nan ma lafiya launi. Haba ina fa lafiya a nan wurin. Ji wurin fa is too local. Ya za a mu da muke shan shayi wuri mai kyau muna shan shayi muna buga suruka muna nishadi ka kawo mu nan wurin ka ce wannan wurin shayi ne. Karka damu nan ma shayin sa yana da kyau kuma ba za a gane wani abu ba. Shi shiga cikin al'umma irin wannan yana da amfani. Shi ke tun da ka ce mu je mu jaraba. Okay. Mu je. Ka gane shi so da dama za ka ga cewa yawa alƙur'anin Allah cikin fara sai ga fara mashi kamar da biyu ni in dai naka ba rinka bani shayi ko ka ce shazali ga naka Oke sorry mutane saboda shan zaki yawa kamar da kace hada musu an hada musu to yanzu kai dan Allah dan Annabi banda abinka sai ka kawo kowa ni kaman ni ma ka dan hado mana ni ma yawa Abubuwa ne na shi. hado ma oga yawa da shayi nawa ne kudin da an da sai kama 3,500 3,500 ba shi 5,000 kawai to shike ya mun gode a shi akwai wasu mana yawa gaba da 5,000 ce nan mun gode yawa ka je kawai rike gaba daya har canjin rike Shayi yau ranar ka ce kenan. Har canji ake ban mako. dan laran ka da zan iya samun lambar wayar ka nan ba yake so ba damuwa za mu baka A wannan shi bai san flash. Me yasa kake- Bai san flash. Bari ni nake sa kati. Me yasa kake Ni nake magana? saka kati nan ba ta zan bayar a sa. Kai flashin za ka yi ta ne su kuma manzan mutane ne ba sa son flash. ba matsala ka sa sai an asa Ba sa son flash. ka sa kai jama'a
Yawa ranka ne. Yawwa. Sai in yi flashin ɗinka. Ba san flashin. Zan iya kira? Lafiya lau. Kai jama'a. Ina ga mu muna iya tafiya ko? ai gaskiya Ranka dai ga ta na kira. Ga wannan sai ku da raba ku duka. Godiya muke yi. Yawwa. A'a. Kar yi haka da kai. Ya a'a kuma kai da Allah jira. Da Allah tsaya mana. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Wa'annan suwaye dan Allah. Kai baka san wannan ba? To wannan wanda ina mai dogayen kaya. Na kusa da ni, na kusa da ni, na kusa da ni. To yana ganin gaban shi sosai. Na ga alamu. Kuma wallahi ɗayan ma da gani kaga wannan ƙananan kayan da ya sa wannan wandan kana iya jiya kai kusan 60,000. Wa'annan sun burge ni. Ko ba komai irin su ya kamata a ringa jawowa a cikin gwamnati ana ba su mukamai domin za su taimaki al'umma. Ai dama kai ma da ganin zubinka irin da 'yan takara ne don na tabbatar da cewa da a ce kai ke da kuɗin su wallahi shayin nan ma mun san kullum ko za ka biya mana. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu nasara amma dai ni sun burge ni. Wallahi haka ne. Kakka manta kuɗin Ya nan. ka ji mana. Mai gida, ka fito? Waya na ganki cikin damuwa tun jiya naga kamar akwai abin da ke damu ki. Ba dole ka gani mai gida cikin damuwa ba. 'Yan kasuwa sun zo sun ɓoye kayan abinci, sannan kuma mazajen mu gashi nan ko da yaushe sai kun fita kun je kun nemo mana minci. Jiya na saurari rediyo mai girma gwamna Malam Dukko Umar Radda ya naɗa kwamiti akan yaƙi da 'yan kasuwa masu ɓoye kayan abinci a cikin sito sai ya yi tsada su kudu. Kuma ma shugaban kwamitin sai aka yi sa'a aka naɗa shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina Malam Jabiru Tsauri. Lallai ku za a aiki. Allah ya taimaki gwamnan jihar Katsina, sannan kuma Allah kuma ya taimaki mu baki ɗaya.